ga sunan muna sai da. Ai. Ya to ya za a yi ne? A ina kawo ne? Ah to. Ai na ga ke burge ni wallahi. Haka kuma? Wallahi. Ya wallahi to ya za a yi rayuwa ce? To ai. Yana nan koko. Baya nan ya safura. Ya tafiya? Ya tafiya ya tafiya man. To Allah wajen yaki? To Allah za ka iya dawo. Allah ko. Shi ke nan he yanzu. Ina Ai ba ne. Hey, sexy lady. Ooh, baby, I am your man. Come on. Yeah, baby.